haka ayi haka. Wannan shi huɗu ne a hatimi idan ka gani lamban. Kaga ga can sama biyar, wannan ma kuma shima biyar ne, wannan da na kewaye na zana, shi wannan kuma shi huɗu ne. Kaga nan kuwa ga yanda suka rubuta shi huɗu. A larabcin lambobin larabci kuwa za ka ga haka ake rubuta huɗu, ko ba haka ba? To sai ka gane bambancin lambobin malaman hisabi da lambobin kuma larabci kanta, lambobin lissafin larabci, saboda su ukun nan sune suke samun bambanci amma sauran basu da wani bambanci, waɗannan ne suke ɗan jujjuyawa. To bari mu sake dai dubawa mu ƙara ɗan faɗaɗa bayanin. Kaga ga uku nan, to ke bamu sa ki shigo mana nan ba malam, yawwa to afuwan, bari mu ɗan gyara wannan ɗin, to yawwa to ga uku, to bari mu dawo biyu nan, wannan biyun a ƙa'idan larabci biyun nan yanda ka gan shi to haka yake a ƙa'idan larabci, amma a malaman hisabi wasu suna sa wannan haka shine biyu, haka shine biyu, hakan nan ɗan zanen da nayin nan wannan da na kewaye shine biyu. A wani ɓangaren za ka ga suna sawa don kar a sa wannan ka yi lissafin ko wani abu daban aka sa ma. Ga uku nan, ukun nan ga shi yanda suka rubuta shi ko, to ga yanda suka rubuta uku, to shi baya bambanta, shi baya bambanta, amma wani karon suma suna sa wasu haruffa na daban, misali in anyi haka shine uku. A hatimi za ka fi ganin su, yanzu wannan shima uku ne, wannan zanen da nayi bari in kewaye.